manzo sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda aka tozarta dan uwansa musulmi mu'mini a wurin sa an tozarta shi shi ko yana zaune ya ki ya taimaka masa to shi tozarta din gaskanta da tozarta iri-iri ne ya faɗi magana ce ba gaskiya ba ya yi wani hukunci a warware ya ce wani abu a ce ba haka ba ne a zo a raina shi a aza masa abin da shi bai faɗa ba ko abin da bai aikata ba wajejen nan duka ya kamata musulmi ya faɗi abin da ya sani game da wannan mutum mu'mini idan mutum ya takaita ya kasa yin haka to me zai faru abin da zai faru kamar yadda aka tozarta dan uwansa mu'mini kusa da shi wato a cikin haborinsa ya ki ya taimaka masa haka Allah zai kaskanta shi ya tozarta shi gobe a lahira a gaban dukkan halitta da baki ɗinsu to kun ga ukuba nan dai ko an tozarta shi gabanin ƴan kaɗan ne amma lahira gaban dukkan mutane wannan shi ne babban abu ya kamata wato musulmi ya san darajar ɗan uwansa musulmi saboda musulunci ba saboda shi ɗan wane ba ba saboda yana da kuɗi ko yana da daraja ko kuma yana ɗan majalisa ko kuma ɗan gwamnati ko kuma ɗan sarki ko kuma malami ba don wannan ba don kalma ɗaya ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wannan kalma ko kowane musulmi yana faɗinta kuma ya faɗe ta saboda haka za ka girmama shi saboda wannan kalma